Wannan kadai ita ce hanya mafi sauki da za ta iya baka dama ka ɗauko kowane bidiyo da ka gani daga Facebook ka sauke shi dawo kan wayarka, domin da yawa 'yan uwa suna shan wahala wajen su ga bidiyo a Facebook su ɗauko shi ya dawo kan wayarsu ba tare da ya ba su matsala ba. Saboda haka mu je mu shiga cikin bidiyon. Yauwa, to abin da za ka yi shine bayan ka riga ka shiga Facebook kamar haka, ka je ka ɗauko ko duk bidiyon da kake so ka ɗauko. Kawai abin da za ka yi, kun ga yanzu ga shi ina kan wannan bidiyon, to abin da za ka yi, za ka danna nan gurin alamar share. Bayan ka yi danna alamar share, daga ƙasa za ka ga inda aka rubuta copy link, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi sai ka je Chrome browser naka, to kun ga anan babu wani application da za mu yi amfani da shi. Kana zuwa browser da kake amfani da ita, Chrome ko wace irin browser ce, sai ka shiga nan wajen searching, sai ka rubuta appdown.net. kun ga shi ne, domin ina amfani da shi ne a kodayaushe, shi yasa gashi nan har ya fito ya nuna mu. To kana danna shi kamar haka, bayan yayi searching kaɗan zai buɗe maka wurin searching. kun ga gashi nan enter Facebook video link, sai ka danne wurin kamar haka, sai ka yi paste, sai ka danna wannan alamar ta download. To kun gani daga nan gashi na ya nuna ma alamar bidiyon, sai ka ɗauko irin quality da kake so na bidiyo ɗin, amma zan ɗauko shi ne ni in normal quality. Idan kana so ka ɗauko shi in HD quality, ma'ana high quality, to sai ka danna, amma zan ɗauko ni normal quality ne. Yauwa, to kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan daga nan insha Allah za ku ga bidiyon namu ba tare da ɓata lokaci ba ya fara tafiya. Da haka sai ka ɗan jira shi kaɗan, za ka ga ya fara ɗaukowa. kun gani gashi nan, to kawai sai ka danna alamar download. kun gani, ok, na danna so biyu ne ma, shi yasa gashi nan yana tafiya dai guda biyu. Gashi nan kuma ka iya duba detail nashi ana. kun gani, to yanzu idan yana son ka tsaye sai in danna cancel. gashi nan sai ka danna alamar delete. kun gani gashi nan yana tafiya. Yauwa, to kamar da kuke gani, kun ga gashi nan ya gama download. Yanzu za ku ga ya buɗe mani bidiyon. To wannan ita ce hanya mafi sauki da za ka iya ɗauko kowane bidiyo daga Facebook ka sauke shi akan wayarka. Don haka mun gode, kada ku manta da danna mana alamar like, don sharing da kuma comment a ƙasan wannan bidiyon.